BZ Mix. Almaula Fatima ya kairiya banzurni ya batula domin annabi. Ya umma ki taimaka mun domin annabi. Bismillahi khaliqul kulli sama'i, kai na sa a fari mai zubo da ma'i, ƙara zuban na wata khairun nisa'i, almadani ya zuhurul shurafa'i. Ya Allah dan kisar da shafi'i, kar ka bari in gaza dan alfarmar annabi. Ƙara salatuka gami da amincinka, adadin samuwar salatinsa a gunka. In kayo ka ƙara ninka wa ganinka, sirrin rayuwa mahangar zatinka. Ya Allah da alin manzanka, har ashabu sun wuce sun hidima ga annabi. Ya umma ki taimaka mun domin annabi. Salamun alaika babul irfani, mai hasanain uba gun shakti tani. Ka shayar da iyali sirrin kauni, ka barhama wasidul kullul kauni. Ga gibri maka harazi mukilisani, ka bar ni a cikin sultanul hubbi. Assalamu alaiki ya ummul khairi, assalamu alaiki ya sirri sirri, assalamu alaiki nurul anwari, assalamu alaiki khairul akhyari. Fatima daga gungwani na yi zuhuri, dai maka ki amsa mun na yau ladabi. Ya umma ki taimaka mun domin annabi. Assalamun ala lisanul arabi, assalamun ala nabiyil qurashi, assalamun alayka izzul arabi, assalamun ala nabiyil nabi. Kunka na zo da hasaita na alayi, kar na bace a cikin mahidimtanka annabi. Ba dan ni ba dan isar hasanai na, kar ki bari zuciyata ta bar shi annabi. Ya umma ki taimaka mun domin annabi. Dan kadda ya mutu a cikin Allah, wane wai ta ya kai ta sanin Allah. Allah ya bar su koma ba sallah, sun yi ta dan su godewa Allah. Gaji guda mai isarwa maso Allah, mai abuwa da kwarjini wayan kai ta ladabi. Ma'azumar da ba ta laifi gurrabu, da za ta yi an shafe laraibu. Doka ce da ke cikin ɗaha mujibu, ya za ka iya gano ta nurin rabu. Ko a iya faɗi na ce ba ta da aibu, ya isa kauna ta fahimta ita ce ba annabi. Ya umma ki taimaka mun domin annabi. Ban so Fatima ba domin na yi suna, ban so abin da ba dan shi ba gwanina. Dukka abin da ke fita daga bakina, az-Zahra ta sani ko ba raina. Shine ni yasa nake yin sha'anina, sunar ke nake ta kauna ummu da annabi. Dan a cikin yabanta komai ke gardi, ba wani wanda za ya kai ta abun hali. Kuma haka annabi abun Allah fardi, ya kai ke gano da sirrin faridi. Haske ce a kalle ta dala sai baladdadi. Ya umma ki taimaka mun domin annabi. Kai kudu na isar ta na madaniya, ta hana
ta sallah mardiya sai aka ce wa annabi ya khairin biya ga babin da sai da nace kulliya garmi ramuwa ta sallah duk mu tsaya take ce aka yake gun rabbul arbabi kai ni ban guri idan ba ku iya ba kai murna da rangadi ballai ni ba ayaban sai da nake yi ba wai ba baban za nake yi wa wanga yabo ba kai ni su nake yi wa aiki babba su ne albaitin nabina mashrabi almaula ki fatima ya gairiya banzurni ya batula domin annabi salama gare ki ya ummul umma kai salama gare ki sirrin salama kai salama ga ainihin dukkan rahama kai salama ga jasadi mai alfarma kai salama gare ki bakri ya umma ki da ni kauna da naci a cikin annabi wa zan yi wa baituka in ba ku ba wa zan yi wa gaisuwa in ba ku ba wa zan yi wa maulidi in ba ku ba wa zan yi wa hidima in ba ku ba wa mali nake gani ban ga ku ba wallahi so da kauna ku zan waladabi ya umma ki taimaka mun domin annabi raina fansa a gun ahlul baitin nabi sadina na a gun ahlul baitin nabi as-sayyida nake nabi ahlul baitin nabi ummul hasan husaini ahlul baitin nabi ummul zainab wa musin ahlul baitin nabi Allah na bar da su ahlul baitin nabi ya umma ki taimaka mun domin annabi ka kola ka banki ummul kaunaini ka yaro da zunubi kuma mai rauni ka gurma ka banki kimin ihsani na zo ne a babu